ka manta da maganar da ka faɗi ma Hajiya a bayan. Sai kai ajali na kace. Hatim Production ke gabatar muku da kayatacce kuma ingantaccen shirin. A wajen kuma ma ruwanta da wai kai waye kama ka dace. Allah ka kare mu wannan dan nawa. Ya Allah ka kare shi. Idan ya fito ya Allah ubangiji ka hana ma sadansa fitowa. Sami ne na abokinka. To muna zargin sa da kashe mahaifiyar Zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don kuma kai yunkurin sanar da shi. Ka sani za mu baka kunshi mai tsanani. Na fahimce ka. Ina waya? Ban waya. Na duba gefen duban ga waya. Tashin hankali, rashin gaskiya da kuma cin amana. Mun samu kiran wayansa. Ina kasa gane me yake faruwa. Jala. Ina fata kowa ya ga fiskan shi zai iya gani shi ko? Magana banza zaka gaya mu. Ka zo gida yanzu. Ranka ya dade shi yake kira. Ki dan dasa wanka. Ki kwalliya. Miliyan 2 Hajiya. Hajiya nace ki bani kayayyakin. Jala. Ai ko ke kika yanke kusa cibiya ni me ya dame ni? Ai Maharas, ai kuskure. Yanzu yake rike Ba bayani ba ni ba kuɗi bace ba da mu ta ni ka gaya mu. Ba lokacin na da zan miki bayani. Idan na bar garin nan a haka tabbas Zina za ta tabbatar da cewa ni ne na kashe mahaifiyata. Jala. Yana nan tafi.